ashe kin ji gayau sai kika yi shiru. Mai gida ya akari kake kicin da azumi. Ke dai bari kawai daga gun likita na fito. Ya ce in nemi ruwan shayi a sa har madara, har da bota inda hali a fasa min har kwai. Mai gida dole na maka shayi na fasa maka kwai, sannan na sa bota ga madara sigar ka zakwai. Kuma in baka baki gefen ka kaza kwankwai, zan yi maka wannan amma sai an yi budar baki. Kaji. Kin ga duba takardar na in ki gani ki karanta. Likita yayi rubutu kan ji ko wata cuta, da ya ganshi jikina ya ce na dan sha azumi. Kin ga ulcer, typhoid da corona ta gari, sannan ga yunwa, hanta da ebola ki gani, ga lasa biyu limoniya duka za ki gani. Kin ji hujjoji na da zai sa na sha azumi. Shi yasa kullum sanki nake mata ta gari, kuma batu na saki ni da ke ba wannan lamari. Daga ke na rufe goba ke guda iriri. Haji da shi. Wai kina ta ina ne har yanzu ni na ji shiru. Mai gida kai da fita daki sai jaji bari. Kin ga ban san wasan nan mata ta gari. Babatun wasa ni da kai a wannan lamari. Shi ke ce da gidan ko kuma ni ki nazari. Ai batun annini ne mai gida kai hakuri. Na ji daɗi da ki gane dukkanin al'amarin. Ta umarni a gare ni zo ki bude kyaure. In kin ki ko in ki sha saki sun fi ɗari.